ku danna subscribe domin ganin irin waɗannan bidiyoyi da an saki. An yi alhaji na hituwa wai. Alhajin Allah. Ya ake ciki? Alhamdulillah alhaji. Ya me Allah bari. Allah alhaji ka san hidin muka nan na sallah ba ma abin gana ba. Na sani ina zuwa da Allah. Hello chairman. Da Allah wannan account number an tutura mata miliyan 2. What? Babu damuwa. Da Allah ku yi min bidan ke bini yanzu wallahi jira na aka ya. Daman batun tuwahin sallah yare na da gumin da za a ci na sallah. Shi ne mun ka tuba Allah. Wallahi ban yan taimaka muku. Na rantsi da Allah ban yan bari hada muku kuɗi na ba na sadaka na ba. What? Wallahi ban yan taimaka muku. Haba alhaji. Kai. Alhaji kai da an ka ce kana abin da ka ba mutum shi ne zaka samu ranar alkiyama. Bari da maga guda magana ka ce wai abin da ka ba ni shi zaka samu. Wallahi ban yan taimaka muku. Ni na aura muku ku ba ku so ku je ku sake su. Wallahi ba ta biya kwai. Wallahi ba ba alhaji wallahi ka sani abu da yake alhaji. Wallahi ina ruba sani take kuma na take kare. What? Wanga da haka bai da mutunci. Bai da mutunci. Ba gidan kwarai wallahi take ku zan. Ba gidan kwarai ba bai da imani. Allah ya shirya ka. Allah ya shirya ka. Ya shirya ku